Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake kasancewa da Hausa Tech Tube YouTube channel. Kamar kullum. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda zaka yi ka rage ma bidiyo nauyi, kowane kalan bidiyo. Misali kana da bidiyo mai nauyi, kana da bidiyo wanda ya cinye ma wuri, ya cinye ma space na cikin wayanka. Kana so ka rage shi domin ka samu available space a cikin wayanka. Ko kuma kana da bidiyo ka yi downloading din bidiyo, wani lokaci kukan ga ka yi downloading din bidiyo amma kana so ka tura ma wani ko a waya keypad ne amma ba zai iya buɗe ba. To wannan cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi downloading ka yi converting din kowane kalan bidiyo ka rage mai nauyi yadda kake so. Idan kana so ka rage mai nauyi yadda zai buɗe a waya keypad, za ka iya ka yi a cikin wannan bidiyon. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu fara, ina roƙon idan wannan shine farko zuwan ka danna ma wannan channel subscribe domin kasancewa da ita a koda yaushe. Ta ka danna subscribe ga yana da jan rubutu, ta ka danna shi kamar haka. Yau bayan ka danna subscribe, ƙararrawa zai fito daga gefe, sai ka danna ƙararrawan. Idan ya nuno maka ƙararrawan haka, sai ka danna all. Wannan shi zai baka dama kasancewa da wannan channel din a duk lokacin da muka ɗaura sababbin bidiyo masu amfani game da wayan Android, computer ko kuma da sauransu. Sannan ka danna like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan kai share ga abokananka domin domin su ma za su amfana. Bari mu shiga cikin bidiyon a gurguje. Yawa, kamar yadda na muku bayani tun farko akan yadda za ka yi converting ka rage wa kowane kalan bidiyo nauyi. Yanzu za mu yi amfani da wani application. Yanzu za mu shiga Play Store. Yau bayan mun shiga Play Store ɗinmu, bayan ya buɗe, bari mu da shi ta kuma abin nan. Yanda kowa zai gani. Yau bayan Play Store ɗinmu ya buɗe kamar yadda kuka sani kamar haka, daga can sama za mu danna search. Bayan mun danna search, za mu yi amfani da wannan application, sunan shi Video Converter. Za mu rubuta kamar haka, Video Converter. Yau bayan mun rubuta Video Converter kamar yadda kuke gani, sai mu danna search. Yau muna danna search, za ku gan shi ga yanan shine a farko, ga yanan Video Converter shine ga yanan a farko. Za mu danna shi haka. Yau bayan mun danna, kun ga yadda logo din application din yake, kai zo ku download wanda ba shi ba. Idan kuka duba ga yana application ne mai kyau, yana sama da mutum miliyan 5 sun yi downloading din shi, kuma za ka iya converting kowane kalan bidiyo ka rage mai nauyi ko kuma ka ƙara mai clear. Already na ga dai downloading din shi, sai sa ku ga mai yana buƙatar update, saboda haka ga wanda bai downloading din shi ko zai danna install. Already na ga na downloading din shi. Ga wanda kuma downloading din ke bashi wahala ko ba network, ko kuma ga wanda ta bayi da Play Store, a baya na bidiyo wanda za ka yi downloading kowane kalan application ba sai ka shiga Play Store ba, sai mutum ya je kalli bidiyon ya ga yadda zai yi. Already na ga na downloading, gani ma yana buƙatar update. Okay, na yi update daga baya. Yawa, yanzu za mu zo mu shiga cikin application din. Bayan mun yi downloading din shi, za mu zo mu shiga, kun gan shi ga nan, mun danna shi haka, application din zai buɗe. Kun ga yadda application din yake. Yawa, za ku ga application din akwai talulluka da yawa. Idan kana so ka cire wannan talulluka, za ka iya ka siya pro version din su, wato pro version din su kenan. Za ku gan shi ga da alaman kan sarki, sai ka je ka siya. Amma application din na talulluka da yawa gaskiya, amma in kai hakuri da ka amfani da shi haka lafiya da ba wani abu da zai dame ka. Kun gani application din da ka iya kai abubuwa da yawa. Ga wannan inda aka ce Video Converter, za ka converting video. Nan output, inda idan kai converting video ka rage video nauyi, anan za ka ga zai zauna output din nan. Nan kuma Audio Converter, a inda za ka ƙara ma rage mai video audio nauyi ko ƙara mai. Nan kuma Audio Quota, inda za ka yanke waka kenan, za ka rage mai tsawo wannan abu. Nan kuma Audio Merger, ga yanan dai kuna gani Video Quota ka yake video. Nan kuma video to audio, wato video ne kana so ka mai da shi audio. Duk wannan application ɗin yana yi. To sun mutum da za mu rage video nauyi ne mai converting, sai mu danna nan. Yau bayan mun danna zai kawo mu gaba ɗaya bidiyoyin cikin wayan mu namu.
sai mu zaɓi wanda muke so mu rage ma nauyi kenan. Kamar yadda kuke gani haka, bari in gwada muku misali da wani bidiyo. Wannan application ɗin yana da daɗi sosai. Za ka rage wa kowane kalan bidiyo. Misali ga wani bidiyo nan, kun ga shi, ga wani bidiyo nan, ga nan mai mega 126.8 MB. Bari mu danna shi. Bayan mun danna kan bidiyon da muke so mu rage mai nauyi, sai mu danna done. Yau muna danna done, zai ce ga nan please wait, zai kawo mu kan inda zamu yi da rage mai bidiyon ke na nauyi. Kun gani ainihin format na bidiyon MP4 ne. To idan muna so mu rage shi, ko mu mai da shi 3GP, ko mu mai da shi API, ga nan dai kowane kalan format da muke so. In 3GP ne, kamar da shi 3GP zai iya buɗewa a waya keypad a koda yaushe idan ka tura. Misali bari mu bar shi a 3GP din. Solution sai ga nan daga ƙasa sai mu danna. Bayan mu danna, kun ga ainihin original quality na bidiyo din kenan. Idan muna so mu ƙara shi, ga nan zamu iya ƙara. Idan kuma ragewa muke so mu yi, sai mu yi ƙasa. Daga can ƙasa ga nan sai mu danna shi. Bari mu danna shi. Yawa mun danna ko? Bayan mun danna, abin da ya rage mana kawai ga nan daga ƙasa nan a rubuta mene combat. Kawai sai mu danna combat. Bayan mun danna combat, kawai zai nuno mana zai nuno mana ga nan. Kawai sai mu danna menene start now. Da mun danna start now, kawai zai fara abin nan, zai fara combating da kanshi. Yanzu sai mu danna start now. Yau kamar yadda kuke gani, za ku ga suna yawan sassa muku talla. Ku damu da wannan tallan, haka application ɗin yake, saboda ba na kuɗi ba ne. Amma idan kana combating da wannan application, gaskiya yana ɗan daɗewa. Saboda haka kamar yadda kuke gani dai ga nan, sannan za ka iya ka fita ka je kai duk abin da kake so, ka bar shi yana yi, yana combating, yana duk abin da kake so. Ba shi dai hana ka yi chatting ɗinka kai abin ka, kana yi kana dubawa, ga nan da kai ka duba. Kun gani ga nan yana combating. Komin nauyin bidiyo zai maka combating din shi yadda kake so. Kana so ka mai da shi karami kuma ya buɗe lafiya lau ba tare da wani wahala ba. Za ka iya ka fita ka je kai duk abubuwan ka. To saboda gaskiya bidiyon bana so ya tsayi da yawa, dole zan yanke bidiyon gaskiya. Saboda ba zai yi wance sai an kalla daga farko har ƙarshen ga wannan combating da nake yi ba gaskiya. Saboda haka zan ɗan rage ma bidiyon tsawo, yadda mutane za su kalla, da sun kalla su gane yadda kawai za su yi, ba sai sun abun nan ba. Gani za ka iya ka fita, ba shi zai hana kai abubuwan ka ba, lafiya lau. Da ka gama sai ka shiga cikin inda kake kallon bidiyo, MX player ne ko menene, kana shiga kawai za ka gan shi. Yawa kamar yadda kuke gani ga nan ya kusan gamawa, so za ka ɗan ya gama. Ga yana tafiya a hankali, yana tafiya 97%. Za ku iya ku fita ku je ku yi harkokinku, ku kuma dawo ku duba shi, amma ba tare, in dai kun yi minimizing zai iya bata. Kun gani misali, za ku iya ku fita ku je, sannan kuma in kun yi minimizing kun dawo ma haka ga nan 98 ya kusan gamawa. Haka wannan application yake aiki, amma dole sai kun yi hakuri da shi, saboda ya cika tallaka da yawa. Akwai talla, amma in dai ka bar shi, ka sa combating ɗinka, ka bar shi ka je ka dawo, za ka dawo ka ga abin ka ya gama insha Allah gaba ɗaya. Kun gani yana 98, amma yana ɗan tallaka. Amma wannan da tallukan da kuke gani, za ku iya kai magance shi ta hanyar kai musu subscription, ka siya na ainihin pro kenan. Idan ka siya pro, shi zai baka daman kuma ya baka combating din da sauri, domin bidiyon yana da nauyi ne, sai sa ya ɗan daɗewa haka. Bayanai na tunai sura ɗaya. Da kun gama za ku ga yanda, da ya gama za ku ga yanda abin nan yawan MB din da bidiyo din ya dawo. Da
kusan 100 da nawa ne MB, amma yanzu ya dawo 17 17.21 MB. kun ga kuma ya ragu, kuma ba tare da quality shi da ya abun nan ba, ya ragu ba. Ga ya zama 100. yanzu kawai bidiyon mu ya riga ya ready, ga nan so wasu yan sakanni kawai bidiyon mai playing. kun gani ga ya dawo 17.5 abun nan 18 kai. kun gani gaba daya mai ya ce processing successful. yanzu ya riga ya gama downloading bidiyon, ya riga ya gama converting gaba daya. za mu iya mu shiga ta cikin abun nan mu, ta cikin inda muke kallo. da mun shiga za mu ga folder din shi na daban, sai mu shiga mu playing gaba daya yanda muke so abun nan ya kasance. yanzu misali za ku gan shi folder din shi bai riga ya fito ba, amma za ku gan shi a cikin folder din shi na daban. yau kun gan shi ga nan video converter, ana shiga. Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa. To a wannan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. ina roƙon bidiyon ne ya burge ka, ka yi like sannan ka yi share domin shi zai ƙara mana ƙarin gwiwa da mu dinga kawo muku